Jama'a masu kallon mu assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan shahararren shirin naku mai farin jini, wato shirin mu mai farin jini mai suna Jakar Mata Sirrin mu. Shiri ne wanda ni Rukaye Dawo ya nake gabatar da shi a kowane sati a daidai wannan lokaci a wannan tasha tamu mai farin jini. A yau shirin namu, ku biyo mu ku ga wacece shahararriyar da ta fito a wannan shirin wanda zamu ga asrarin cikin jakarta tare da asrarin cikin jakar zuciyarta. Duk za ku gani a cikin wannan shahararren shiri mai suna Jakar Mata Sirrin su. Shiri ne wanda muke yin sa tare da shahararrun mata na duniya, ko kuma in ce muku shahararrun mata, ƙayatattun mata, matan da suka isa su suke fitowa a cikin wannan shiri mai suna Jakar Mata Sirrin su. Ku dai ku ci gaba da bibiyan mu a wannan channel din namu mai farin jini, wato Dawo ya Movies channel akan manhajar YouTube a kowane sati a daidai wannan lokaci. Ku je ku subscribe wannan channel din namu mai suna Dawo ya Movies, kuma ku danna mana ƙararrawa domin duk sanda muka sa muku wani sabon shiri za ku kalla. Kuma za ku iya kallon wannan shiri a kowane lokaci a kuma kowane tasha a Afirka, ko ma in ce muku a Najeriya, ko a duniya baki ɗaya. Ku dai ku ci gaba da bibiyan mu a kowane sati domin ganin asrarin jakankunan manya-manyan mata da kuma asrarin cikin jakar zuciyarsu a wannan shahararren shiri mai suna Jakar Mata Sirrin su, wanda muke sako shi a kowane sati a daidai wannan lokaci. Ku biyo ni ku ga wacece a cikin shirin namu. Nagode. Jakar Mata Sirrin su ce, Jakar Mata Sirrin su ce, Assalamu alaikum. Sallama ya kamata in fara da shi a matsayina ta musulma. Sunana Aisha Umaira, kamar yadda kuka sani, na shigo cikin wannan shirin na mai farin jini, wato Jakar Mata Sirrin su. Sunana wani abu shi designer. Wannan jakan bana manta, anti Rukaye Dawo ce ta taba kamin shi tsaraba da ta yi tafiya. Kun san ita yar gayuci, ga ta ma abociyar san kamshi. So abu na farko da nake fara idan zan fita bayan nayi wanka, na dan shirya, na dan shawa powder, nakan dauki wayata. Waya ce bana manta da ita, kitchen in zan shiga da shi. Ban daki ma wataran da waya nake shiga. Sai manta in shiga da shi, sai na ji in ga ashe ba amsa waya a ban daki. Abu na biyu shine kullun mota, wato abokin yawo. Ba alfahari ba dai, ba inda nake iya zuwa ba tare da mukullun mota ba, saboda kun san mutum idan yana da yawo, inyi nan ina cikin mota ta hankali na a kwance. Allah ne bani, alhamdulillah, na gode masa. Sai kuma powder, ni ba abocin san kwalliya ba ce, sai idan ta kama nake. Nakan sha powder idan na yi gumi ko kuma fuskata ta yi maiƙo, saboda ina da oily skin. So ina yawan jin zafi sosai, sai in ɗan fito da shi. Kamar yanzu ma na ga bayan na shirya, kun ga na ɗan yi gumi kaɗan. Sai in ɗan buɗe powder ta, in ɗan shafa. Wani sa'in dasta ma kaɗai ya isa ma mutum ya ɗan goggoge fuskan shi da shi, sai ya ga ya dawo normal. Sai kuma lip balm, ina son lip balm sosai. Wanda suka san ina son shatsaraban shi suke kamun, saboda ba na iya zama baki na abushe, na riga da na saba. Har bacci nake da shi a kusa da ni.
sai kuma face mask idan zan fita a koda yaushe face mask ma har ya zama min jiki bana ma iya fita ba tare da shi ba ko cikin mota ina da su ina ma fact din nake sayan aje saboda wani wajen zaka je a ce dole sai ka saka to ina da kuma fashion wannan wata ce ta bani sunanta ummi ita ce ta bani shi kyauta na yan gayu ne saboda covid-19 ya kamata duk inda mutun zai shiga yanzu ya rinka saka face mask to bayan dai jaka ta hannu da mata suke yawo da shi muna da wata jakar wannan jakar kowa ma yana da shi ko wani dan adam wala mace wala namiji wato jakar zuciya ita zuciya dai sirri mai ita ne kamar yanda ake fada kuma haka din ne so yanzu idan na fito muku da abubuwan da suke cikin jakana bazan iya fito muku da abubuwan da suke cikin zuciyata ba sai dai kadan daga ciki sai kuma turare ina son turare sosai kore shi za ku same ni da turare kaman kala uku ko hudu ko biyar har a cikin mota ina aje extra kun ga bayan wannan turara ga wasu na irin yan kananan na irin na pocket sai kuma humra humra ta ma ta kare ban sani ba duk inda zan fita bana manta na kan fita da humra saboda ina son kamshi sosai musamman kamshin humra da turaren wuta saboda na tashi na ji ni a cikin kamshin sa kuma a cikin sa nake rayuwa har yanzu sai kuma cingam. Duk wani sa'in sai ana dan motsa baki ko da yake yanzu dai barin aje an jima na ci. Na manta da littafin addu'ata. Na kan fita da shi sau da yawa. Saboda wani sa'in sai ka je ka zauna ka ga cewar irin kana ta zama shuru ko kuma ka ma gaji da danna waya kana dan jiran wani abu ko kuma kana wajen location irin wasu suna aikin su a gefe kai kuma kana zaune maimakon zaman banza da zakai sai ka dan tuno. Da dan littafin addu'an ka kadan dauko ka karanta ana samun apps da yawa na addu'a a waya amma nakan tafi da littafin ne ga wani turaren ma fa shi shi kuma oil ne kun gan shi dan so a ce ku ji kamshin sa dan wallahi da sai kun ci tsan muku boye shi ma nake bana son ma a gan shi Jakar mata sirrin su ce Jakar mata sirrin su ce Jakar mata sirrin su ce Shiri ne mai kayatar da duka al'umma mata ku dandazo ku tattaho ga dama Shiri ne da raƙayya da waya ta himma domin mata mu san jakar mu ma sirrin mu ce sai kuma jambaki nakan shafa jambaki amma ba sosai ba dan kadan jifa-jifa nake shafawa to kaman da yanda na faɗa muku bayan sirrin jaka ta hannu akwai sirrin zuciya a cikin zuciya ana samun farin ciki ana samun bakin ciki wanda kowane dan adam haka yake fama da shi to ni gaskiya babu abin da ya fi bata min rai a duniya sama da ƙarya da kuma saba alƙawari ina iyakacin kokarina wajen ganin na cika alƙawari so idan mutum ya bata min rai ko kuma ya ki cika min alƙawari ko ya min ƙarya raina yana baci sosai duk wanda ya sani ya sani ba maƙaryaciya bace ina kokarin wajen faɗin gaskiya sai kuma ATM card da driver's license saboda ya kamata mutum idan yana tuki ko ma dai menene dai idan gwamnati saka ya kamata mutum ya rinka bin doka bana manta da shi duk inda zan tafi ina tafiya da shi saboda bana sa a tambaye ni in ce bani da shi gudun dai wulakanci da kuma saba dokar gwamnati sai kuma ATM card saboda wani sa'in yanzu dai sauki ya zo amma cash mutum yake so zai tsaya ya cira POS amma dai shopping mutum zai je duk abin da zai siya ya siya da kati ina tafiya da kati kala biyu saboda idan ɗaya ki to ɗaya zai yi insha Allah sai kuma yan canji cash saboda tsaro wani sa'in kawo mutum ya je ATM ko kuma ya je POS zai dan buƙaci sayan wani abu ko mutum ya dan yi sadaka ko dai ɗan irin kuɗin nan a danja mutum ya ga aya ya ga me yana son ya siya ko kuma obit ina idan ya ƙare ina yawan siya a danja sai kuma jagira sorry ba jagira ba ai pencil jagira gira ake ja da shi wannan kuma ido ake saka ina son saka kwalli sosai to na zazzage muku sirrin jakata ta hannu babu komai a cikin sa kun gani to amma zuciyar ba za ta faɗi duka ba
Baba abin da yafi saka ni nishadi da farin ciki a cikin zuciyata sama da masoyana, in ga masoyana suna nuna min kauna kuma in gani na faranta musu rai su nuna min sun ji dadi. Wannan abin yana matukar bani nishadi fere da yanda ba ku tsammani. Jakar mata sirrin su ce shiri ne mai kayatar da duka al'umma, mata ku danda zo ku tattaho ga dama. Shiri ne da raƙayya da waya ta himma domin mata mu san jakar mata. To daga ƙarshe dai ina tunatar da ku kar ku manta ku ci gaba da kallon shirin mu mai suna Jakar mata sirrin su na kamfanin Dawayya Movies. Bai sallama ba sai nan gaba zane. To kamar dai ne da zazzage muku asalin jakata wanda sirrin mata ne. Kun san ana gaya muku kowace mace ba ta san a bude mata jaka, wataran kuna bude mana jaka sai kuma ya tashi da ku. To gaskiya sai na bude wannan. Gabatarwa da masu kallon mu ita su ga menene a ciki. Jakar mata sirrin su daga kamfanin Dawayya Movies. Kofi ne mai kyau. Kofi ake cewa ko da ni da wasu na yi abubuwa na Bahaushe ya ce kofi zan ce. Moɗa kuma ya za ka ce moɗa, ina ma laifin ka ɗan faɗa da ɗan gayo. Kofi dai kamar yadda ku sani kofin shayi daga kamfanin Dawayya Movies, ina godiya. Jakar mata.